Tofa rikici ya barke tsakanin Muhammad Zul da Gungume akan nasiha, abin sai wanda ya saurara. Bari in faɗa ma na rance da Allah, masu jin daɗin zagin nan sun yi masu jin daɗin abin da nake yi ma na abin nan. Ai akwai wasu ma dan zagin nan na suke biye da ni. Qur'ani ba ma da Allah na suke biya ta ba. To amma ai kuma ka sani. Na sani. A to matsalar suke. Wannan matsalar suke. Hakuri to nayi magana. Wa'annan masu jin daɗin zagin da kake yi ba masoyanka ne ba maƙiyanka ne. Saboda menene Gungume duk wanda zaka kalla kaman kana aikata abun da ba daidai ba yana supporting ɗinka wannan abun, so yana so ka rinka ci gaba da aikata ba daidai in nan ba. To a lokacin da za a sa ka a kabari ko kuma a lokacin da Allah zai yi maka hisabi suna ina, shi nake so ka lura ka gani. Ka fahimce ni? Ni ba su ba, ni duk duniya ban da wani masoyi wanda ya kuke Allah, ban gane shi ba. In mutum ya ke hina so na zan ke mai a huce hurin dan da shi ke na rena shi, amma duk wanda yake ma yana son ka saman social media ƙarya shi ke yi. Amma ni kana birge ni. Garje da kai kace ina birge ka kato garje. To me zan ce gyara mu? Ka ce kai amma ka kai gogaggen dan iska, wallahi kai iskankin kana tiya cikin duniya, ana yi da kai yanzu. Amma Gungume a matsayina ni kuma wanda nake maka fatan alkhairi, idan na ce ma dan iska ne sai an gani kaman zagi ne, ka gane kalmar nan dan iska ba zagi na ba. In ma zagi na ba abin da zai rage wa. Ka san da an zage annabawa ma ba su rage komai ba, balle mu ya ko bayu. Ka san da wannan ko baka sani ba? Na san da wannan. Da gaira haƙi ma ba tare da haƙi ba ma, balle mu da shike ma bisa doka na ma an ka zage mu, in zagin ma an kai. Amma kuma Gungume ka tsaya ka dan fahimce ni, ka bani dama da Allah kai haƙuri. To ina jin kamar yansa. Yanzu Gungume alal misali wannan da suke yin supporting inka saboda kai kana zagi kana yin ashar, wa'annan ba masoyinka ne ba. Ko kuma ba zan zo ma da haka, bari zan zo da yanda za a yi ka fahimce ni. Yanzu ka san zagi shin abun nan halalun ne ko haramun ne? Ga wata ƴan lokuta nan, wata nan inda ta juya tana da toy, tsaya ta juya ka gani, tsaya ta ki juya. Shegiya kwaya.